To duk kekuna iri daya ne ya za a bambamta nawa da saura? Hakika bana damuwa saboda duk kekuna na kamfani ne ana bada su haya. Kowa zai iya amfani da waɗannan kekuna ila dai yana da wayar salula. Da wannan app a yi scan wani code da ke kan keke daga baya za a iya amfani da shi. Da wannan na'ura za a iya daidaita tsayin kujera don ya zama dace da tsayi na mutum. To duk wani wuri za a iya tsaye da keke ila dai ba zai tare hanya ko kuma dame sauran mutane ba. A kule shi kawai. Za a biya kudi a kan wayar salula. Daga bisani sai a danna wannan aniya za a biya kudi kai tsaye. Shikenan. To wannan keke gaskiya ya bada sauki ga zaman rayuwa tunda keke na kamfani ne ba a tsoron wani zai saci wannan keke sannan ko'ina ana iya amfani da su. Na ji daɗin wannan hidima da aka samar.